zo da shi ai man na iskanci ku je zo da shi na su kuna da shi kuna nan baban ka ci na ko shine nan baban ka hala munne o ga ci dina pa wunan ba na ci dina pin yaro na kan ne zaka tura kudi sai a tura maka yaro ka na zaka tura yaro ya ci abuci na 250 zaka tura 17,000 kina dubu 17 miliyan dia ka yayi wa don banka 17,000 yubi mumu ka tura 17,000 ya ci shinkafa 250 zamu kashe shi ulan ba ka zo din nan da ba kenan sai a mu hare ina ka zo kai dai ina wani jida da ina bayan jira ka wanda ka wuce mai fulawa zaka kai shiru ka kira police in ka kira police zai ci banka ulai tabbas ka zo da shi ka zo zaka gan jiran zaka ji magana mu mun ne san tuna mama jatau mun ne ulai mu kama shi gashi shejan to ka zo da shi da sori kar ka kira police ba ka zo kai dai kar ka zo da wani kenan sai a buga mu hare sorry ina jiran ka dala yi sorry zan je meeting 17,000 za ka kawo kai zan baka 2,500 sai ka je gida ubanka ka san inda na yi kidnapping ne ni ko na sai inda we ya koya ma kidnapping wuna we ya koya ma we oganka we commander don ubanka an ka 2,700 ne naka bari yanzu na ko tenta mai gidan ubam